Muslim al-Qudus namu ne. Assalamu alaikum. Dan hajiya, dama gurin ka na zo na da sauri. Gurin ka nake ta sauri in zo kuma gashi na zo na ganka da jaka. Wallahi Zariya zan tafi yanzu haka. Wani abu ake a Zariya kuma? Wallahi zan je muzaharan Kudus. Kudus? Menene muzaharan Kudus? Tab. Kana nufin baka sani ba? Baka san abin da ke faruwa ba a duniyar nan? Gaskiya ni ban da labari. Ba kai da labari? Ban da labari. Ai shekara da shekaru ina ga ma akwai waɗansu mutane bayan Allah a can gaba sa zakiya wanda ake kan fashi. Na'am. Wallahi tallahi an matsa musu kawai ko da yaushe ruwan da ake kashe su ake kawai ba ji ba gani mutane. To a laifin me suka yi? Wallahi kawai ba laifin komai kawai ƴan mamaya ne suka zo suka mamaye inda su. Oke, ko ka san ku yan na kashe ɗan shiya din nan? Ayya ba yin shi a bane. Abin da ya sa mutane suka cewa in shi a nan kasar ne kwaki amma wannan abin da ake kusan kowace ƙasa da kake gani har a Amerika ana fita wannan gani. Amerika? To kana nufin mutanen ba zalla yan shiya bane ba kenan? zalla in shi a bane musulmi ne yawancin su ma kuma ahli sunna Ƴan uwan mahali sunna. kawai da yan shi'a ne a nan kasar su ne suka fi nuna damuwa da shi amma kuma har yanzu malamin nan allaman nan yana ta kiran mutane akan su fito su dinga su nuna damuwarsu akan abin da ke faruwa amma ina ranar juma'a ran juma'an ƙarshe Oke, duk ƙarshen Ramadan kuna yin wannan Ƙarshen kenan. Ramadan. Dawon muzaharar da kuke ake kashe kuɗin nan na Juma'an Ramadan dama abin da ake kenan. abin da yake nan To ai mun dauka wannan abun ne shiya ne kawai. ba in shi a bane A to in dai ba na shiya ne kawai ba. Wannan al'amari ai ya fi yafi musulmi ne duniya gabaki da. ai dukkan musulmai Kuma annabi ya faɗa cewa duk wanda bai damu da abin da ya damu da ɗan uwansa musulmi ba daga cikin musulmi. wannan haka To don haka ni ma ina tare da kai zan je kudin din da zan ba da rai da jini na insha Allah ko ba zan dawo ba. Da izinin Allah don haka ma ni ba shiri ko mu. We are all Palestine, free Palestine.